gudu ta rage to sosai ma ni ne ma ina BIG yana gidan nan BIG kai ma ka shirya haka haka ai yana ma haka ni wallahi ni ma sai na ma da na ma gane lokaci sosai lokacin na ma yi bidiyon ban ga sauran rabul ba Sayyidi Kawoji Sayyidi Kawoji Allah ma MD na Motogate Allah ma MD Motogate Allah ma managing director na Motogate